siyasa wallahi na fi shi, na fi shi basira a siyasa babu dan audu, amma ya fi ni son zuciya a siyasa, ya fi ni annamimanci a siyasa. Wannan abin da ida ba ni da shi. Amma ai ba a ji shi sanata Barau yana kokarin cusa kansa a lalle shine jagora ko kuma yana mai da raddi akan waɗanda suke cewa ba shine jagora ba ga jagora ga. Idan kana son damo sarkin hakuri, samu Barau Jibrin. Idan kana son mutum mai biyayya, samu Barau Jibrin. Idan kana son mutum wanda bai son tashin hankali, samu Barau Jibrin. Idan kana so ka ga lausa musulmin kifi, samu Barau Jibrin. Idan kana so ka ga mutum mafificin alheri a cikin jama'iyyar APC, samu Barau Jibrin. Idan kana son mutumin kirki mai imani, mai jin tausayin al'umma, samu Barau Jibrin a APC. Idan kana son mutum ingantacce wanda baya tunanin sharri sai dai alheri, samu Barau Jibrin. Duk abin da na gaya maka Barau Jibrin ya hada shi, yasa kaga muna tare da Barau Jibrin. Gungun mukiyan Barau Jibrin da yadda Allah subhanahu wataala sai Allah ya kaskantar da su. Yanzu duk wannan sharrin na Baba Dan Audu da izo ya hada wani tim din banza, tim din wofi, tim din yaran da ba su da tunani a siyasa, ba shekaru gare su sun san siyasa ba. Ya hada tim saboda neman munafunci irin nasa, saboda yaran gashi nan, saboda ina ganin suna da kayan aiki. Shi kuma dama Ubangiji subhanahu wataala ya ɗebe albarkar rayuwa a tare da shi a siyasa.